kowa zai same shi. Da farko in muka shiga Fear & Team, so za mu zo wannan influencer mu tabbata ya kai level 10. In kun ga shi nan yana ya kai level 10, amma level 10 ake so. Sai kun taɓa shi sai ya kai level 10. In bai buɗe ba za su ce sai kuna buƙatar kuna da wannan level 5 sannan zai buɗe in kun gan shi a rufe. So sai wannan again sai ku zo legal, sai wannan KYB ku tabbata ya kai level 4. To inda kuka haka za ku yi samun tax yau. So da farko bari mu fara zuwa, bayan kuma an can sai ku zo. So ga wanda ake buƙata guda biyu nan da meme coin da shitcoin, za mu claim ɗinsa kamar haka. So sai mu claim ɗin shitcoin. Inda kun fara bin wa'ancan na farkon to za ku samu. So sai mu koma Fear & Team, sai mu je this one influencer, shikenan mun gama da ta yau.